Kai, gaskiya so duniya ne, so bala'i ne. Kai, gaskiya so sarki ne. Wallahi sai yanzu na tsinki da al'amarin soyayya. Duk da cewa ban taɓa shiga tarkon soyayya ba, amma a wannan lokacin na ilimantu, na nazartu da yanayin al'amarin soyayya. Kun san menene? Da alama mutane ba su fahimci yadda soyayya take wajiga mutane ba. Kar ku manta, a 'yan kwanakin baya, Adam Zango ya fito ya ɗanyi ƙorafi akan matarsa. Ya fito ya bayyana abin da ke faruwa tsakanin shi da matarsa. Mutane suka mai ja, ya za a ka bayyana sirrin matarka, ya za a kaza kaza kaza, ya za a kaza kaza. To shi kaɗai ya san abin da ke damun shi cikin zuciyarsa. Har ya fito ya bayyana wa mutane ba tare ma da ya san me yi ba. Sannan kwana-kwanan nan wata yarinya yar fim ita ma da ake ce mata Rakiya Musa, ita ma ta fito ta bayyana abin da ke damunta game da wanda take so. Shi ma mutane suke mata ca, me yasa za ta yi haka, me yasa za ta yi haka, ai ya kamata bar abin a cikinta, ai wannan sakariya ce, wannan menene ba ta san soyayya ba. Abin da zai ba ku mamaki, Jifresh Al-Amin kwanan nan nashi ya same shi, kwanan nan fa, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka dinga gaya wa Adam Zango magana a baya cewa wannan mata ta za ta ɓata mai rai, ya za ta ɓata mai rai, in ma za ta ɓata mai rai ya sake ta mana ya auro wata. Domin shi a lokacin bai san ma me soyayya ba. Amma ku ga abin mamaki, kwanan nan a cikin kwanakin nan sai ga shi da shi ma masoyiyar shi sai ya da Sadiya Haruna ta juya mai baya. La ilaha illallah, kai soyayya bala'i ce, soyayya guba ne. Lalle Bahaushe yayi gaskiya da yace in dai so cuta ne, hakuri magani ne. Ka duba gani fa a 'yan lokacin nan bayan sai ya da Sadiya Haruna tare daga Saudiya ita kadai da ta nuna mai ba ta san shi, lokaci guda ya rikice ya haukace. Duba yadda yake fitowa live yake maganganu, duba yadda yake fitowa yake bidiyo a haukace. Ya manta a kwanakin baya shi ke gawa Adam Zango cewa idan ta bata mai rai yana da kuɗi ya sake ta aure wata. To kai Jifresh Al-Amin yanzu me yasa kai baka iya rabuwa ita kaje ka nemo ta ba? Saboda kana son sai ya da Sadiya Haruna da gaske ne. Soyayya nan ta riga ta shi ka ba za ka iya rabuwa ita cikin sauki ba. Shi yasa kuma dole za ka iya fitowa kai ma ka gaya wa mutane kamar inda Adam Zango a baya yayi, kamar inda Rakiya Musa a baya ta fito ta yi. To idan so ya kama mutum fa, lokacin da ka fito ka baza wa duniya abin da ke damun ka a zuciyarka, ba za ma ka sani ba. Wallahi lokaci guda Jifresh Al-Amin ya rikice ya haukace, ya biya rame. Idan kuka duba sai kun ga ya zama abin tausayi. Wallahi ga yanan bana yin shi, amma ga yanda na ga ya shiga wannan halin ko, wallahi lokaci guda na tausaya mai. Saboda lokacin da na ga al'amarin soyayyar su yana wakana, har lamarin aure ya shigo, na yi matuƙar jin daɗi, na yi farin ciki, na taya su domin sun matuƙar dacewa. Da kuma abin ya zo ya fara sai na tausaya mai lokaci guda. Sai na ga lallai cewa zuciyar imani ce. Duk da cewa ba na supportin nashi, amma dai ina tausayin shi a matsayin na ɗan uwan shi musulmi, ya shiga halin damuwa. Gaskiya ina mai baki shawara, Sadiya Haruna, ki rike Jifresh Al-Amin da kyau. Wallahi masoyanki ne na gaskiya, yana son ki da gaske. Idan ma ba da gaske kike son shi ba, to ki daura ɗamarar fara son shi da gaske, domin masoyanki ne na gaskiya. Idan kika rabu da shi, zai wuya ki samu masoyi na gaske wanda zai soke da gaskiya. Domin irin wannan soyayyar Adam Zango yake wa matarsa, irin wannan soyayyar Rakiya Musa take wa Hamisu Breaker. Da haka ki bari masoyin ki kwace miki. Ina mai baki shawara, yan uwa, ku rike masoyanku da gaske, ku rike masoyanku da gaske. Kar ku ci amana, kar ku yaudara. Soyayya ba karamin abu ce, soyayya cuta ce a rai. Wassalamu alaikum, naku Alhajin Sos a kowane lokaci.